ni a yi min addu'a ga kuɗi yau garin ga akwai gora uba akwai ɓacin na ɓaci akwai bugun na bugu yayi kai gora ta ma ina da mara wa akwai walakanci mun ka ci kuɗi ba da jin wallahi wallahi ina cin kuɗi wallahi su da baka ke ga ka inda tsawon ya kai in bita ko ke da mutum san ko alheri ne a kan kira Allah ya tabbata ina da gani almajiri wallahi ban yadda wallahi almajiri mutum mu diba da wallahi ban yadda mutum mu diba wannan kai ko gangaro a bashi ya kawo abu kai zuwan idan ku ba man yayi wes ya ga da maya ya ga da maya ba ko ya ga da maya ya da ka ma guda ya ga wai baby duk farce guda na sai shi 1000 Jangan kai. Wayo! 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 Allah Aiza. Wala ya mawa ka ce kaka.